Assalamu alaikum wa rahmatullahi ya uwana musulmai. To wata shawara ta na zo da ita wadda cewa idan an ka ɗauka za ta yi mana amfani. Kun ga dai abin da ke faruwa a cikin wagga duniya. Harbuci, tashin hankali da kisa da abubuwa sun yawaita cikin wagga duniya. To abin da naka son in kawo shawarar cewa don Allah don Annabi a bar wasa da sallah. Don saboda wasa da sallah yana kawo ibtila'i cikin al'umma, musamman ga samari. Ina ganin suna yawan wasa da sallah. Za ka ga ana sallah sai ka ga mutum bai zuwa. To sallah ita an muhimmanci ga mutum, don saboda ita ce a haske ne cikin kabari ne in ya koma cikin kabari. In ka mutu an ka binne ka, kamar ka shigo ɗaki ne, ɗaki da duhu ka kunna hitila ka ga haske. To haka sallah take a cikin kabarinka.